Ƙaunar Ubangiji tana nan a buɗe domin kowa da kowa. Babu tara ko bambance-bambance, nuna wariyar fata, launi ko harshe. Littafin Yahaya Sura ta 3 aya ta 16 ta ce, saboda ƙaunar da Allah ya yi wa duniya, har ya ba da makaɗaicin ɗansa domin duk wanda ya gaskata da shi kada ya hallaka sai dai ya sami rai madawwami. Abin da kawai kake buƙatar yi domin ka samu cikakkiyar ƙaunar Allah shi ne ka gaskata da Yesu Kiristi kuma ka furta shi ya zama Ubangijinka da mai cetonka. Za ka samu tabbacin ceto ta wajen ƙaunarsa. Idan ka shirya, za ka iya cewa, ya Yesu Almasihu, na yarda da mutuwarka da tashinka domin in samu cetuwa ne. Yau na gaskata da cewa kai ne Ubangijina da mai cetona. Na ba ka mulkin dukan rayuwata daga yanzu da har abada. Amin. Madalla, kana buƙatar ka girma cikin ƙaunarsa. Za ka iya tuntuɓar mu domin samun ƙarfafawa.